ka san ma'ana abin da ka faɗa? Yanzu a kaddara wani kafiri yana kwance a asibiti ga wani musulmi yana gefensa, sai wannan musulmin zai mutu yana la ilaha illallah, sai wannan arnan shi ma ya faɗi la ilaha illallah nan, kuna ga zai amfane shi? Bai ma san ma'ananta ba, kawai da ya ji wannan musulmin yake faɗa shi ma sai ya furta ta, kuna ga zai amfane shi? Wallahi alquran ba zai amfane shi ba, ko ya faɗa wallahi ba zai amfane shi ba. Ina ba ta an gane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji abin da wannan mutumin yake faɗa. Wato shirme da hauka da tashanci da sunan malinta. Ban san yaushe al'ummar musulmi suka koma suka zama haka ba, suka zamo wai da sunan wa'azi ake cin mutuncin la ilaha illallah ko ake wulakanta la ilaha illallah ko ba a ma san girmanta ba ma aka zauna a kujeran malinta. Ai bai kamata wanda zai magana irin wannan a ce ya zauna a kujeran malami ba, sai dai tasha wannan nan ya dace da wannan mai wannan maganar. La ilaha illallah a musulunci ita ce komai, ita ce ki, ita ce makulli, ita ce mashiga, ita ce mafita. In ka shige da ita za ka shiga, kuma ita za ka kafirce ko ita za ka kiyarda da ita ka fita. Annabi sallallahu alaihi wasallama me ya ce a hadisi? Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu ko hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni na yaki mutane sai sun ce la ilaha illallah. Idan suka faɗe ta fa idza shahidu fa idza fa'alu dhalika aw fa idza qaluha, in suka faɗe ta asamu minni dima'ahum, sun kare jininsu daga gare ni, wa amwalahum da dukiyoyinsu illa bi haqqil islami ko awla bi haqqiha. To ko za ku tsaya ku tawili da haqqiha anan, to ya saba da abin da kuke tawili a kansa. Shine ku ce ai akwai nawaqidu na musulunci, nan mutum ya faɗi wasu ko da ya faɗi la ilaha illallah in yi wasu abubuwa, to mu tafi ma akan haka. Shi wannan da kake magana akan cewa yana asibitin kwance zai mutu a matsayin sana'ar ne, wani musulmi ya yi la ilaha illallah shi ma ya ɗauka ya yi la ilaha illallah, kake ganin cewa bai tsira ba. To ai irin haka ta faru a musuluncin zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda baka san komai ba kake faɗa wannan. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da ba 100% abin ya faru irin haka ba, amma siyakin ɗaya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Usama dan Zaidu, ana kiran Usama dan Zaidu hibbur rasul, saboda Zaidu dan Sabitu, Zaidu dan Harisa masoyin manzon Allah ne. Da ya haifu Usama sai zama manzon Allah yana son sa sosai. Me zai faru? Sayyidina Rasulullah ya tura Usama da shi da wasu mutane wata sariya wajen wata kabila Juhaina, da suka je suka yaƙi mutanen nan, suka kora su, da suka ga sun kusa kar musu, suka watse, sai shi da wani mutum dan Ansaru mutumin Madina sai suka bi wani mutum da ya ruga da gudu. Suna bin su, suna ganin sun cin, yana ganin sun cin masa sai ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Yana faɗan haka sai shi mutumin Madina sai ya ƙi taɓa shi, amma shi Usamatu dan Zaidu sai ya samu mashinsa sai ce sai na soke shi da mashina, sai ya mutu. Da aka dawo Madina aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me yace? Sai ya ce a qataltahu ba da an qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi? Yace ya rasulullahi qala had muta'awwizan, ya faɗi ta ne dan ya kare kansa, ina neman tsari da kan na kashe shi. Manzon Allah ya ce halla ko afala shakakta an kalbihi, me yasa baka tsaga zuciyarsa kaga cewa zuciyar ta faɗa ƙarya ne ko da gaske take ba? Kaga aikin ba zai yiwu ba kenan, hakan ba zai yiwu ba. Kaga kenan ba aikinsa bane tunda yace la ilaha illallah ya kyale shi. Wancan mutuwa ce ya zo ya faɗe ta, wannan shi kuma tsoro ya ji ya faɗa. Wanne ma ya kusata a ce masa ma ya faɗe ta ba dan Allah ba? Ai wanda yake yaƙi bai faɗe ta dan Allah ba, ya ga za a kashe shi faɗe ta dan Allah, shi ya kamata ma a ce an ce la ilaha illallah ba ta karɓu akan wanda yake gadon kwanciya kusa da musulmi ya faɗa shi ya kalmar shahada ya mutu, ka ce masa ba. Manzon Allah ya zo wajen mushrikai ko manya-manyan makusantansa da su bice yake cewa ka faɗi la ilaha illallah zan maka shaida da ita gobe kiyama, ranar alkiyama a gaban Allah. Haka manzon Allah yake gaya wa Yahudawa da makusantan sa mushrikan Makka cewa ku faɗe ta ko sau ɗaya ne dab da za ku mutu, ni kuma zan tsaya muku a gaban Allah da shaida akan la ilaha illallah. Amma saboda dalauci da dabbanci da hauka irin na waɗannan mutanen ne suna korewa manzon Allah mutane daga musulunci.
wannan shirme ina ya kai, a ina ake yin irin wannan? sai da na Usamatu ya ce wallahi manzan Allah wuni yayi yana in ya ganshi sai ce Usamatu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ya ce Rasulullahi na gaya maka tsoro ya ji ba dan Allah ya faɗa ba, yace sai ka ji ya sake ce da shi yanzu ba za ka me yasa baka tsaga zuciyarsa kaga ƙarya yake ko gaskiya ba. Wuni manzon Allah yana gaya masa haka, yace wallahi manzon Allah bai gushe ba yana faɗa min wannan har sai da nayi fatan ina ma ni ba musulmi bane sai ranar na musulunta, saboda yana manzon Allah ya nuna masa muhimmancin la amma ku sai ku zauna a kujera kuna ta shirme saboda burin ku fitar da mutane daga addinin musulunci, ku kore su daga abin da Allah ya musu ni'ima. Ku tunaninku kawai da abin da kuka faɗa ku zo muku kawai ba tattauna ba wannan sai ku faɗe shi. Manzon Allah shekara 13 ya yi a Makka. Duk shekarar da manzon Allah ya yi a Makka galibin su ba wani abu yake nema a faɗa ba, a ce la ilaha illallah. Bai ce ma a yi sallah ba. Shekara ta nawa aka fallanta sallah? Da aka fallanta ta guda nawa aka fallanta? Da aka zo wa yake yin sallah ma a lokacin a Makka. A musulmin ma ba kowa yake yin sallah ba, sai daga baya sallar ta tsaya sosai. Tsayuwar sallar mutane ma sai da aka dawo Madina aka samu nutsuwa ta kafa daular musulunci sannan sallar ta. Amma a Makka duk hayaniya da aka yi da mushrikai da hayaniya da suka dinga yi da musulmai da manzo Allah sallama jihadin da ya da su faɗi la ilaha illallah ne. Amma yau wai sai ga mutum ya hau minbari kalmar da ba ta da wannan sai ga yana daga ta. Yanzu misali haka wani kwanan bayan na kallon sa ya hau minbari wai yana cewa har yana rera la ilaha illallah yadda musulmi suke kuma yana izgili da ita. Wannan masifa yana take kuma wai sunan malami ne da'i. Allah ya sauki, Allah ya sauki, Allah ya raba musulmi da wannan masifa ta irin waɗannan da manzo Allah dama ya faɗa mana hudasa'ul asnani, yara ne amma subhaul ahlami ba su da hankali, haka kuke kore masa mutane daga addinin musulunci. Allah ya kiyashe mu. Mutane sai a kula. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.